Yahya Dubai on the beat. Yahya Dubai on the beat. Husband and wife, I know no fight. But you are wife, you be a lie. You are together, son and the night. Rabbana ya ba ku zaman lafiya, ango amarya sai san barka. Wallahi kun zamo yan tawaye, yayan mu Shamsu na san halinka. Amarya yanzu ta zama daga, cinta da shanta ya dawo kanka. Ango amarya, you are beauty, you have character bayan quality, you will remove her in the tasty. Ga shawara gare ki amarya, ke da ki zama mai biyayya. Lalle zaman ku zai yi sha'awa, a tsakanin ku ba kwa jayayya. Ga yayan Shamsu wai in the town, plenty money put in account. What is this something boys and sound? Ku duba dukkanin taron nan, an yi shi dan ku ne da taya murna. Yan uwan ku kowa na murna, ranar biki na aure na sulla. Allah ji kanka dadi